To jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina kowa fatan alkhairi. Yau bidiyon mu bidiyo ne mai very important, bidiyo ne mai amfani sosai a gare ka. Idan ka ci karo da wannan bidiyon yana da kyau a ce ka tsaya ka kalla bidiyon na ƙarshe domin insha Allah za ka samu abin da za ka amfana. Educating bidiyo ne wannan, bidiyo ne mai mahimmanci wanda idan ka yi abin da na ce kuma ka bi strategy kuma ka bi duk wani matakai da na ce, insha Allah ka ƙara da addu'a, to insha Allah za ka samu abin da kake so. Amma matukar aka ce ba za ka lura da abin da na yi ba, na tabbatar ma da za ka samu matsala. Za ka ga ka gwada kai kalan nawa bai yi ba. Abin da nake so in nuna mana a yau abu ne mai kyau kuma babban abu ne. Yana da kyau a ce ka tsaya ka yi saurare shi da kyau. Kafin mu ci gaba, ina so in ƙara magana. Idan ka yi karo da bidiyo na ka ji daɗin shi kuma kana so in ci gaba, yana da kyau da ka nuna min wannan so ɗin a madadin ko subscribing. Kar ka wuce ya zamanto ba ka yi ko subscribing ba, ko liking, ko comment, ko share. Idan ma ka san channel ɗina ba ka yi subscribe ba, ina so ka ƙara min da subscribe. In ma wani ɗan uwanka da ka ƙaro kamar sharing link ɗin YouTube channel ɗina domin ya zo ya ƙaru sosai game da bidiyoyin da nake yi. Allah ta taimake mu ka ba mu sa'a. Me nake so in nuna mana a yau shine most of them ɗin mutanenmu har yanzu a Dex trading ba su san yadda za ka ringa ɗan shiga trading kana ɗan samun $2 to $3 in just one day ba. To me yasa? Shin kai complete strategy ɗin ne baka da shi ko kuma a gaba ɗaya kai karatun ne baka so, a menene gashi dai makamancin haka. To wannan bidiyon zan nuna ma misali me kake so ka fara yi domin a ce kullum za ka shiga trading. In dai akwai volume a kasuwa za ka shiga trade kuma za ka samu $3 to $5 to $10 ma fa dai in just awanni kawai. To me za ka yi? Da fara in ka shigo cikin Dex screener ɗinka, ba dole sai a Dex screener ba, za ka iya zuwa kowane platform wanda ake yin Dex da shi, sa Axiom, Dextool, barin ma Dextool ita ma ba laifi, Aave, bari in irgo muku su, Axiom, Dextool, Aave.io, GMGN. To insha Allah a cikinsu na tabbatar ma da ka samu trending tokens. To amma shin kowane token ne za ka ringa shiga fadi ya ringa baka profit? A'a, ba kowane ba ne. In ka shiga kallon na su wane da su wani sai ga wai ya ɗauke ka a wanda za ka ɗan yi trade da kwana. Alhamdulillah, ya ɗauke ka wanda za ka yi trade na kwana sai ka kuma ya zo ya ɗauke ka kusan 1 month kana holding ɗin shi. To ba wannan ba. To abin da za ka fara lura da shi na farko, za ka fara duba H ne. H ɗin da za ka fara trading a kan wannan strategy ɗin shine 2, 3, 4, 5 days. Idan token ya wuce 5 days to ba naka ba ne. Kuma idan ya yi ƙasa da 2 days again ba naka ba ne a wannan strategy. Misali za mu duba wannan mu gani, muka duba shi 185. Gashi nan sun ce mana 3 days 1 hour ago suka ce mana 185. Gashi nan the first thing idan ka shigo abin da za ka fara yi, so samu 24 hours transaction nan, wannan 24 hours wannan gashi nan da suna ya zamanto like yana buga minus to 50, like 50, 45 to 60 ma ba damuwa. 1 hour ɗin shi the same thing kamar yadda ke 11 ko kuma minus 30 ko 20 haka ya zamanto dai a cikin nan 24 hours da 6 hours akwai minus like 50 to 60. 1 kenan, ka rike wannan a ranka kenan. Abin da biyu da za ka fara duba, za ka taɓa gurin transaction tun kafin ka je wani guri sai ka ga the first thing
how many holders ne token yake da shi? 488. Holders ɗin ma sun yi karanci. Akalla ana son ka samu wanda holders ɗin shi suna rike da shi like kamar 1000 holders to above. Ka samu minimum like 1000 holders. Kun ga wannan bare yi misalin da muke so ba, saboda ni na fi son mu sama misali ne mai kyau. Alhamdulillah, bari mu duba shi. Wannan ba shi bane muka duba. 24 hours wannan yana buga mana, wannan yana buga plus 2 minutes. Bari mu gani, bari mu fara duba transaction 1 minute. Za mu tafi da wannan ga holders 273. za mu tafi da wannan mu yi bayani insha Allahu a kan shi. Gashi nan suka ce mana sunan token ɗin na physical limit of intelligence. Gashi nan ploy ko za a ce ko ya ne. To abinda za ka zo ka yi a matsayinka na smart trader, wanda za ka ringa using ɗin big strategy to catch $3 to $5 per day shine. Idan ka gangaro bayan ka duba transaction, the first thing transaction za ka fara dubawa. Misali za ka lura da cewa wallet ɗin da yanzu misali in 1 minute wannan ya sa $26, kuma wannan da kuka gan shi sabon menene, sabon traders ne. Kun gane nufi na kuwa? Sabon shigowa ne a token ɗin. Ana so gashi nan 3 days 11 hours 3 days 11 hours yanzu yana mun back ne. Ana so ya zamanto misali waɗanda suke ƙara sa kuɗi, akwai sababbin holders. Ku gane abin da aka fara lura da shi shine alhamdulillah kuɗin da ake samu yanzu. Misali wanda ya shigo da 1100 misali akalla a ce sabo ne, kaga wannan holder since 3 days. Kun ga wannan since 3 days yake rike da shi, kuma yanzu ya zo ya ƙara menene book 2000 something, book 10.0k, sol 9, gashi nan. To abin da nake so in lura ma da shi ne, za ka ɗan zauna a gurin transaction ɗin nan ne ka ga da cewa ya yanayin in and out ɗin kuɗin yake. Shin waɗanda suke shigowa, waɗanda suke sa kuɗi, like misali yanzu kamar wannan, kun ga new active on display. Kun ga wannan sabo ne yanzu nan ya shigo. Kun gane nan ma gashin new active on display. Kun ga wannan shi ma sabo ne. To ya zamanto ga sababbin traders suna shigowa a token ɗin, ya zamanto akwai sababbin kuɗi suna hawa kan shi. Sababbin traders ne, ba waɗanda dama already suna cikin shi ba, suna buyback ne. Ɗaya kenan. A na biyu da za ka fara lura da shi, za mu tafi chart, like a good chart. Kun ga na farko gaskiya, maganan gaskiya token ɗin nan bai da chart ɗin da zai ba mu strategy ɗin mu yadda muke so. Gashi dai ya ci transaction amma ba mu samu chart mai kyau daga gare shi ba, saboda ina gudun matsala. Domin idan na nuna ma yana da kyau, very important kai ma ɗin ka bi yanda na ce insha Allah. Kuma ina tabbatar maka da idan dai har ka bi ga wannan 29, za mu duba wannan 2 days ago shi nan December 4, yau muna December 6. Ba damuwa, za mu duba transaction ɗin mu gani. Ga holders na da 5011. Ba damuwa, ga shi nan 547. Ga wannan ya shigo da $13 mu gani, new active in this pair. Ga wannan ma ya shigo da 19 mu gani, holder since 1 day, wannan since 1 day. Kun ga wannan amfanin shi 2 days ne ai, amma kuma kun ga yadda yake holder since 2 days. To ana so ya zamanto dai traders manya gaskiya suna shiga token ɗin. Na farko kenan. Na biyu gashi nan abin da nake so bai da chart, shi ma bai da chart mai kyau. Ka gane? Idan ka ce za ka je ka shiga wanda ba da ilimi za ka shiga ba abin da na nuna ba, ina tabbatar maka da babu ruwana.
kuma kar ka zo ka ce na koya ma abin da kai ka gwada bai yi ba. Na farko kai ne baka yi abin ba, abin da na ce. Shi yasa na ce idan dai har za ka bi abin da na ce, to da izinin Allah za ka yi achieving. In ka ga baka yi achieving ba, to insha Allahu kai ne baka bi wannan strategy din da na ce ma ba. Saboda domin gudun matsala 962k wannan ya yi wuta sosai gaskiya. 5 days 1 hour ago. Amma an je za a dawo da kai ne. To wannan strategy ba wai na wannan bane shi ma din. Ikon Allah. To mu yau wai mu ne muke neman token muka kasa 11 months 2 days 20 days 11 days 5 days a wannan sun kawo mana wannan 5 days sun kawo mana recharge. Idan ya ƙi ina ga za mu ɗau wannan token ɗin da ɗazu na yi explanation da shi 4 days ba laifi. Amma ya yanayin chat ɗin shi muka duba wannan mun gani 1000 shine ɗazu fa muka duba kai. Bari ko in using ɗin da wannan Xmax wanda ɗazu na yi trading da shi na sama kusan 1.5x ne ko 2x ne ma ni na manta da an riga da an ci kasuwan tatu. To abinda nake so in nuna muku na farko ku duba transaction abinda na yi amfani da shi pasting na ga holders 5000 kuma sai na tafi transaction sai na ga da cewa a lokacin da zan shiga in kuka lura token din na shige shi a 182k ne ga new PS na shiga kan token din lokacin da na shige shi. In ka duba transaction back din shi zaka ga da cewa tunda almost ina ga kusan 12 am ne ko ya ne na shiga token din nan ne ku tuna mun. Ina tunanin kusan almost yana 182. Bari yayi loading mu gani sai in nuna muku yanayin transaction din almost yanzu kusan 5 hours ago kenan to 7 hours ago kenan ko idan za mu yi lissafi kenan a haka ne ai. Bari ya zo mu gani. Bari ya dan zo mu gani kai wannan token din ya samu transaction ne wuta. Kusan kasuwa yanzu volume ya zo ya ragu to gaba ɗaya wasu sun je suna ta shirman su. Shi yasa in baka zama mai haƙuri ba a kasuwan nan, patient is the best in crypto musamman ma a DEX. Sai ga ka siya abu na kuɗi kana shigan shi a lokacin sai ya baka -50 kuma ka samu kuɗi da yawa. In maka iya rike emotion ba kawai yanzu nan aka je ka ta jin haushin kanka. But 3 minutes ago yanzu transaction din yayi yawa amma ka ce zan nuna muku yayi yawa. To me nayi na ci riba a wannan token din? Misali bari mu bar shi a 1 hour ku kuna gani mu kawo shi 15 minutes. Duka dai fahimta ne mai kyau. Shi amfanin strategy din da kuke gani shine idan ka zo za ka samu wanda chat din shi misali ne like yanzu ku kalla wannan token din from here almost 1.60 million sai aka zo sai aka samu massive dumps. Gaba ɗaya massive dump din nan da aka samu sanda aka zo nan gashi nan almost sanda aka yi hitin din almost 114 tun daga 1 million a faɗo massive dump lokaci ɗaya har zuwa 114 kuma ga holders sun sa buri game da token din ɗaya kenan a matsayinka na smart trader kuma gashi token din kwata-kwata yanzu 4 days ne bai ma kai 5 days ba kuma ya yanayin holders din shi yake. To kai idan ka zo a matsayinka na smarter duk token din da zaka samu in kun lura token biyun da muka duba na ce muku ba su da charge za ku ga da cewa chat din su bullish charge ne. Kalan wannan ma asali da ya fara kirkira bullish charge ne kawai off trending chart ne sama yake yi. To kalan wannan chart din dole idan ya tashi dama dole a samu massive dump. Kun gane? Amma idan ka samu chart
wanda ba haka yake tafiya ba, shi idan ya ɗan yi off trend sai ya dawo ƙasa ne, ya ɗan tsaya ya yi consolidation sai ya haura, to wannan ba a samai da massive down. Amma duk wani token a DEX in dai za ga haka chart ɗin shi ya zo off trend direct, to wannan ka fara sa da aranka, ko ka zama smart ka fita da wuri, idan an dawo ƙasa ka ƙara shiga to. Amma in dai ka ce wai za ka yi holding, to sunan ka sorry mutumina. To abin da za ka yi a matsayinka na strategy mai neman $2 to $3 per day shine za ka ringa duba token mai wannan holders ɗin da ya kai 1,000 na farko, kuma wanda manyan kuɗi sun ɗan hau, manyan traders sun ɗan shigo, ko da a ce mutum 5 ne to 6 at least is okay. Ka gane bi kenan. Chart ɗin shi kuma an ɗan sama bearish chart, ko da ba massive drop ba, amma ya zamanto at least yana buga 24 hours minus 50 to 60 by the grace of God. In ma yanzu an samu massive drop ne misali haka, tare da aka dawo, ni ku kula fa da aka dawo fa a nan na samu token din nan a kusan almost nan close to here 182, amma da aka tashi sanda aka zo kusan almost haka da ni da na shiga 535k. To kaga kai a matsayinka na smart trader, haka kai ma din zaka zo kana shiga token, ka samu wanda cikin forex ga holders ga transaction ga kuma chart din ba wai yana nuna uptrended bane, yana nuna bearish chart ne. Uku kenan. Za mu tafi kuma nan, za ka yi haka like for example wannan big strategy ne, yana da kyau a ce like top traders din shi, ga best top traders din nan na farko. Idan za ka bi using din strategy din nan na farko, dole ka ringa jiran wanda, kar ka je ka hau wanda yake up trend, ka jira wanda ya zo down trend minus 60 to 50. A ina ne za ka ga minus 60 to 50 ɗinka shine a nan gurin. Like yanzu wannan kaga minus 86, kun ga yayi yawa ma, amma ya zama to a nan kaga minus 60 ko 70, nan kaga irin minus 30, nan irin 20 haka kaman haka, wannan yana dan buga minus 1 to something. To like kai kuma a lokacin entering ka kenan, kamar yadda na nuna muku chart din nan, sai ya zo idan ya dan gangaro ma haka misali nan a 15 minutes ne haka, bari ku gan shi a 1 hour ma, za ku ga a cikin 1 hour ma bayan ya yi massive dump sai yadda ya dan yi consolidation din da ya ni shine ya bani confirmation na ƙara shiga token din. Allah sare kun gane nufi na, wannan consolidation din shine ya bani confirmation na in ƙara burmama token din. Sai ka dan samu wanda da ya dan gangaren ma ba yana gangarowa sai aka cigaba da bearish ba, sometimes wani yana zama bearish, zaka zama smart ne. Wannan dan hakan nan da ka gani nan shine consolidation, irin zigzag din kenan, ya dan yi zigzag, ko da dai a cikin 1 hour ne, 1 hour yayi zigzag din nan bai karya support din nan ba, to zaka iya shiga. Idan an shiga za a tashi da kai, amma before ba iya wannan ba, za ka yi bincike da yawa. Bidiyon nan ba na son yayi karfi ne, yayi yawa sosai. Binciken ka shine za ka duba holders din how many percent suke rike da shi, kuma ya yanayin mu'amalan su suke da shi, shin ya profit din su yake, profit din su sun samu profit ne, ko kuma su ma din an dumpa da su ne. An fi son ka samu wanda holders din karan kansu su ma suna cikin loss ne, kuma suna jiran pumping ne, ka gane. Kuma holders din ya zamanto wanda suke rike da holders din suna ƙara siya ne, ba wai suna ƙara siyarwa ba.
kun ga network ya hana ni, suna ƙara siya ne ba wai suna ƙara siyarwa ba, ƙara siya suke, suna buyback ne. Duk da an samu masu da maimakon a ce sun gudu sai zamanto kuma suna ƙara buyback. To wannan buyback ɗin shi ma confirmation ne na reversal, ma'ana bullish continuous kenan. A wannan strategy ɗin ne da nake gaya ma idan ka bi shi da izinin Allah za ka samu $2 to $5 fade. Amma fa ka sani idan har baka bi wannan strategy ɗin da abin da na gaya ma ba, to ba za ka ji ba. Saboda na riga da na gaya ma a kwana nawa ake so ka kasance ka shiga token, yana kwana nawa, holders ya kasance nawa, token ɗin sai ya zo daidai guri kaza, sai an samu holders kaza da kaza da kaza da makamancin haka. Idan na ma bidiyon nan ka ji daɗi, ina so kuma ka nuna min da ka ji daɗi, ina so ka min like ko sharing ko comment ko subscribe. Idan kuma akwai wani ɗan uwanka da yake buƙata ilimi, ka kawo shi wannan YouTube channel ɗin domin mu ƙaru da juna. Jama'a na gode, Allah ka taimake mu ka ba mu